kwanan nan akwai wata makaranta da na gani, wata yarinya ce ya karama, mata nake bani labari, ta yi mamakin irin yadda ta ga yarinyar abinda ta haddace na ƙur'ani da yadda ta iya karatu. Sai ta tambaye ta ya aka yi haka, sai ta ce su makarantar su ƙa'idatta daga litinin, talata, laraba, alhamis, juma'a. Ba ƙa'idar makarantar boko ba za a tafi tun ƙarfe 1 sai a ƙarfe 8 sai ƙarfe 1, to su kuma karatun ƙur'ani ake yi a wayannan ranaku gaba ɗaya. Ba mu mun maida islamiyya ba sai sati da lahadi, to su kuma bokon sai suka mayar da shi sati da lahadi. A sati da lahadi suke karatun me boko, sannan kwanakin 5 anan suke karatun me addini. Haka akwai wata makaranta a